Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labari na ankul ne kashi na 4, wanda marubuciya Na'ima Limsinop ta rubuta, ni Umar Nuh Abba Khan nake karantawa. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda bayan Alhaji Kabir ya samu damar ɗaukar azumi kasancewar gobe Litinin ce. Daga nan kuma ya rarrashi Bobo ya samu ya yi bacci, ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin mami saboda yadda ya ji tana cikin wani irin nishi da alamun dai akwai damuwa. Mun tsaya daidai inda ya buɗe ƙofa ya tura kansa ciki. To, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Juyi take sosai akan makeken royal bed ɗinta, sai nishi take sama-sama. Hannunta dafa da mararta, wani zafi da raɗaɗi take ji a ƙasan mararta. Cikin tausayawar halin da take ciki, ya samu bedside ɗin, wata sofa ke ajiye, ya kwantar da Bobo. Jiki a sanyaye ya ƙarasa inda take, a kwance cikin sanyin murya ya ce, "What is going on my dear?" Ya tambaya yana miƙa hannu domin ya taɓa inda take riƙewa. Cikin zafin ciwo ta ce, "Don't touch me, Abu Jalal." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Menene ya sa? Bayan kina halin ciwo?" Hawayen da take ɓoyewa ne su riga fita daga cikin idanunta kafin ta ja numfashi ta ce, "Babu abin da za ka yi min duk da na san ciwo na kai ne maganinsa. Amma yanzu kai ɗin kamar gidan ashana ne, babu ashana a ciki." Ɗan waro ido ya yi da mamaki akan fuskarsa, kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Yana da kyau na san menene matsalarki, ko da ba zan iya miki magani ba." Kafin ya wani dogon tunani, ya ji ta sa hannu ta jawo shi jikinta. Tare da ƙoƙarin haɗe bakinsu waje guda, da sauri ya juyar da kansa gefe guda tare da faɗin, "Azumi zan yi, already ma na yi so ki rabu da ni." Kanta ta sunkuya gefe guda ba tare da ta ce komai ba. Ya san tabbas yana shiga haƙƙinta, amma yaya zai yi? A duk sanda ya yi ses da ita yana jinsa tamkar a gidan biredi. Yaya take so ya yi mata? Dalilin hakan yake danne abin da yake ji a game da ita, saboda baya so ya nuna mata bambanci a tsakaninta da Zulfa. Hannu ya sa ya ɗago ta zuwa jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Look dear, kalle ni." Ɗago kai ta kalle shi cikin fahimta, ya shafi kanta ya ce, "Ba tun yanzu ba, na sha gaya miki akwai infection jikinki, wanda shi ne ke ƙara sanya miki ciwon mara. An ina da tabbacin shi ne ya sa har yanzu ba ki samu dace da haihuwa ba." Cikin mamaki take kallonsa kafin ta ce, "Wane irin infection kuma?" Murmushi ya yi ya ce, "Ni fa dakta ne diya, kuma na tabbatar kina da shi domin ina jin hakan a tare da ke." Infection kashi 3 ne. Ciwon sanyi da ke damun mata kala-kala ne, amma za mu taƙaita akan guda 3 wanda su ne suka fi cutar da mata, wanda bacteria take janyowa, bacteria vaginosis. Na biyu wanda fungi ke janyowa, wato yeast infection ko candidiasis. Abu na 3 kuma shine wanda ake kamuwa ta hanyar jima'i. Yanzu diya ba na cikin nutsuwa, ke ma shaida ne. Hannunsa ta jawo ta ɗora a saman mararta tare da cusa shi. Ya limshe idanunsa saboda bai san abin da take bukata tare da shi ba, ya san kawai tana bukatarsa. Hannunsa ya zare tare da miƙewa ba tare da ya ce komai ba, ya nufi inda Jalal ke kwance yana bacci. Ɗaukarsa ya yi tare da dawowa inda take kwancen, a gabanta ya ajiye shi tare da faɗin, "I don't mean to hurt you, please. Try to understand me." Ko babu yawa ta ce masa, "Kuna ce zan miki abin da kike bukata, na yi miki ƙarya, saboda tuntuni kin riga da sun san cewa yanzu haka Zulfa ta ɓata." Shuru kawai ta yi masa tana kallon Bobo da ke bacci har ya gama maganarsa ya fice.
A can kuma wancan masaukin na hotel da su Jabir suka sauka daga bedroom yana sanye da ƙaramin towel a waist ɗinsa, sai kuma wani ɗan ƙarami bulu a hannunsa da yake goge jikinsa da shi. Cikin sauri yake gudanar da komai. Time to time sai yakan ja tsaki kaɗan. Gaban dressing mirror ya ƙarasa tare da tsirawa kansa idanu. Ɗan waro idanu ya yi ganin a wuni guda ya faɗa. Sam ya manta rabansa da abinci tun jiya da safe. Ya mutsa fuska ya yi tare da faɗin, kalli Jabir, gaba ɗaya ka kasa kontrolin kanka, komai zai daidai, everything will be fine, but yaya zan yi da baba? Yanzu na san suna shirye-shiryen bikin haɗa samari da 'yan mata domin tantance wanda suka isa aure. Tabbas na je da waccan yarinyar sai a haɗa ta da wani. Yaya zan yi ne? Kai, Allah ya taimaka min. Wayarsa ce ta fara ringin, alamar kira ya zo masa. Murmushi ya saki tare da picking call ɗin. Ya manna a kunnensa ya ce, Salamu alaikum. Dariya Katrina ta yi saboda wata Hausa da ta ji ya yi mata. Hello brother, how are you? Lumshe idanu ya ce, I dey fine. Ke faya kike? Miƙewa tsaye ta yi saboda tafiyar da ta ji a bayanta. Cikin sauri ta shige cikin bedroom ta ce, Baba ya sanya a saka maka idanu in dai har ya tabbatar ka musulunta ko kuma an ga kana sallah a tsire ka da kibiya. I don't want to lose you. Don Allah kada ka dawo. Wani murmushin takaici ya ce, all this akan na musulunta ne? Dole zan dawo. I will be back. Ya yi rejecting call ɗin. Cikin sauri ya fara shiri, yana gamawa Joseph yana zuwa. Tiket ɗin ya nuna masa har da na Zulfa. Jinjina kai Jabir ya ce, to shikenan. Ya ɗauki kayansa ya ba wa Joseph. Kana ya gama shiryawa cikin wasu ƙananan kaya masu kyau. Kai tsaye Joseph wajen motar Sinifa da ke fake a cikin harabar hotel ɗin. Yana zuwa ya zuba kayan a cikin boot. Ya shiga gefen direba ya zauna. Jabir kansa ya tura cikin ɗakin, a zaune ya same ta. Gaba ɗaya ta hargitsa kashin ganta, ga kuma filo da ta rungume sai cusa masa kyakkyawan breast ɗinta take yi. A baki sai jijjiga shi take tare da shafa saman filon like tana shafa kan bebinta, wato jaririnta. Shiru ya yi mata yana kallon ikon Allah. Ganin time na tafiya sai ya ce, oya madam, come let's go. Da sauri ta ɗago kanta tare da ƙanƙame wannan filon a hannunta. Cikin wata iriyar murya mara daɗi ta ce, ya Rahmanu. Ƙarasa shigowa ciki ya yi tare da zama kusa da ita ya ce, ba ni bebin mu ga ko? Jin abin da ya ce, ta yi saurin faɗawa jikinsa. Gaba ɗaya da sauri ya rintsa idanunsa tare da faɗin subhanallah, domin ita ne kalmar da ya fi zama a bakinsa. Hannu ya sa ya cire ta a jikinsa. An waro idanu ya yi saboda ruwan nono da ya ga yana zuba. Cikin sauri ya kawar da kansa ya ce, maida cikin riga. Zuba kam sam ba ta fahimtar abin da yake ce mata, domin ganinsa take tamkar Alhaji Kabir. Hannunsa ta kama ta fara ƙoƙarin ɗorawa a breast ɗinta. Baki ya buɗe zai mata tsawa, sai kuma ya yi saurin rufe bakinsa. Cikin sauri ya saka hannunsa a saman breast ɗin ba tare da wata manufa ba. Ya mai da shi cikin riga da idanunta kawai take binsa. Ganin ba ta wani buge-buge bare duka, ya ji daɗin hakan. Bel ɗin a bayar da ya siya mata jiya ɗaure kai da shi. Kana ya sa hannu ya miƙar da ita tsaye. Nan fa ta ce san ba ta san wannan ba. Aka yi ta fama amma fur ta ƙi fita. Ko da ya matsa mata sai ta shiga nuna masa wajen ƙofar fita. Ganin bai ga komai ba ya sa shi saurin ɗaukar ta cak ya nufi waje da ita. Abin da bai sani ba, da zarar ya nufi fita da ita sai ta ga wata ƙatuwar halitta na kusanto ta inda take tsaye. Hannunta ɗauke da wasu manyan ƙaho. Dalilin da ya sa ta ƙi fita kenan. A haka suka ƙarasa motar, ya tura ta backside, shi ma ya shiga.
yana shiga ta faɗa jikinsa tare da faɗin ya Rahmanu. Kanta ya shafa cikin ƙasa da murya ya ce sorry. A haka motar ta nufi airport da su. Suna zuwa ana kiran masu tafiyar cikin sauri. Joseph ya nuna tiket ɗin su Jabir da Zulfa VIP side, Joseph kuma a normal side. Lumshe idanu Jabir yana sabuwar shafin ƙaddararsa na ƙara kusanto shi. Bayan ya sa wayarsa a flight mode ya fara duba sabbin message ɗinsa na mails. Time to time yana kallon Zulfa da ta ƙanƙame sa, idanunta na fidda ƙwalla. Haka jirgin ya fara tafiya da su zuwa sararin samaniya. To Zulfa a sauka lafiya. To Zulfa a sauka lafiya, ki dan ba mu aron wasu shekaru kafin mu zo gare ki. To abu fa kamar wasa. Gaba ɗaya Alhaji Kabir baya cikin nutsuwa, ko da yaushe cikin mafarkin Zulfa yake, gefe guda kuma da wani irin yanayi da yake gani cikin mafarkin wanda har yanzu ya kasa tantance wani abu ne. Ko ina an baza rahoto akan batan nata, ina maganar Zulfa take shiru kake ji. Hatta su Mama da Jamal da Lamir cikin postin hotunanta suke a kafafen sada zumunta na Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Ga kuma bidiyo ɗinta da ake ta postin shi ma. Dukkan wasu kafafen sadarwa cikin neman Zulfa ake, amma shiru, ko da wasa ba a samun wanda ya ce ya ga mai kamama da ita. Tamkar an kulle bakin jama'a. Yau ta kasance ranar Sunday, sati biyu da batan Zulfa. Alhaji Kabir na zaune da Bobo a hannunsa, yana masa wasa. Cikin sauri ya saki Bobo daga hannun nasa tare da yafe saman kansa. Hanzari mami ta tare Jamal kafin ya fada ƙasa. Inna lillahi, sakinsa fa kai Alhaji, yanzu da ya ji ciwo fa. Ko da yake kai ba ruwanka, domin ni jama'a za su zaga, musamman ma dangin Zulfa. Saurin kallonta yi cikin ɓata fuska ya ce what? Wani suna na jikin ambata? Da mamaki take kallonsa ta ce Zulfa na ce, kuma na san kaji me na faɗa. Tana jijjiga Bobo da ke kuka yana ƙoƙarin saka yatsan shi a hannu. Miƙewa ya yi tare da amsar Jalal, har ya yi wajen yatsun ya tsaya ya ce ko da wasa kada ki sage ambatar sunan Zulfa, idan ba haka ba. Cikin tashin hankali ta ce kamar ya kada na sake ambatar sunanta, bayan inda akwai wanda ya kamata ya ji sunanta ko ya ƙaunaci ji sunanta bayan ka yake. To ai kuma Zulfa kafin ta ƙarasa da wata gigitacciyar tsawa ya tare numfashinta. Ke malama, na tsani wannan sunan, na tsani sunan nan, na gaya miki. Yana faɗin hakan ya yi saman bene abinsa, yana tafe yana jijjiga Bobo. Washe gari tun da sassafe ya fice daga gidan bayan ya kai mata Bobo, kasancewa a wajensa yake kwana. Kai tsaye wajen Mama ya je, yana zuwa ya ce mata yana son ta zo ta kwashe kayan Zulfa daga gidan. Zaro idanu ta yi domin bata tsammaci abin da zai faɗa ba kenan. Murmushi ta yi ta ce kamar ya kenan kebi? Shiru ya yi mata saboda bai san abin da zai ce mata ba. Gyara zama ya ce hankali na yana tashi idan na ga kayanta, kullum gani nake kamar za ta dawo. Tsaki Lamir ya ja ya ce munafiki dai san bai ji daɗin halinsa ba wallahi. Kwaɓa fuska Jamal ta yi tare da ayya kai kwaɗan uwa babu kyau fa. Wata harara ya watsa mata ya ce ke dalla gafara, ke mun ai munafukar ce, sai ka ce ubanki, halake ma ya kai jininki an tsabtace. Jamal bata ƙara cewa komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru. Kai Allah ya raba mu da halin gado. Kai dai Lamir babu inda ka bar kanka wallahi, wannan la'antaccen halin ba a nono na ka tsotsa ba. Kabiru, ina son Jamal ta maye gurbin 'yar uwarta Zulfa. Ko babu komai Jalal zai tashi a hannun ƙanwar mahaifiyarsa.
Jinjina kai Alhaji Kabir yayi yana mai danne zafi da raɗaɗin da yake ji akan ambatan sunan Zulfa da suke. Amma mama, ya za haka ya faru? Ta yaya zan zauna da Jamal bayan ban saki yayarta ba? Numfashi ta sauke ta ce, yanzu waye san inda Zulfa take? Kabiru, baka da tabbacin tana raye, saboda haka yanzu idan ka amince nan da gobe ma sai a ɗaura aurenku ta tafi gida ta maye gurbin yayarta, saboda ita ta buƙaci hakan. To, anan muka kawo ƙarshen wannan kashi na 4, saboda haka za mu haɗa kashi na 5 in Allah ya kai mu, sai mu ji ya za ta kaya. Wannan labari mai suna Uncle ne, kamar da yadda kuka sani, marubuciya Na'ima Nimsi Love ce ta rubuta, ni Umar Khan nake karantawa daga daukan nauyin Hausa Latest. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku je comment section ku faɗi abin da yake ra'ayinku a kai. Mun gode.